originator. The 5 bottles of Hennessy ESOP. Is there one for the DJ, one for the admin? Is there one for the staff? 2 for your table. It's key, no food for me. You don't get money, you just press it, you press. Hello. Hey. Inside my ghetto, like a fair, you know. Last time you see, I'm a guy, I'm a photo, I was all about it. DJ Bado, you know. I go see my bottle at your TV. The only cool DJ Bado, Jeb. I'm going to get a salad to much. Why are you not at the Komuri Mao? I'll be so careful. When you come out, you gotta be Salakada Club. What you go Sabada, what you got to band. DJ Bado go Sabada, you just said about DJ in Africa. DJ Bado, I have food, I go food, I go food, I be really cute. Imagine my voice on this kid. Dalla taba mazaki baba Adam. When it's bad, it's good. When it's bad, it's super good. I do what I do, when I do it like I'm doing it for TV. Right now, you're true to the Dalla taba mazaki baba Adam. Ko rawa tana da aboki. Inna lillahi. Na sani wallahi ba ta isa ka bura uban nan kai. Shiga wannan ai ka cinci ai ma kyauta wallahi. Shi ne magana dogo baban naira. Shiga wannan kamalu baban Adam. Shiga wannan kamalu baban Adam. Kowa da nashi masoya wallahi. Ciao. Tokash. Maturin wannan kayyasa. Na gode da mutane sai ci. Wannan kayyasa yara, manyan yara. Shiga wannan. To da godiya mai dama. Sai mai gida. Shiga wannan. Ci ta godiya ya gode. Allah sarki. To ai da mambara. Allah sarki. Shiga wannan. Wannan kayyasa. Shiga wannan. To kuna da ganin yan wasa. Kuna gani dai yan wasa. Bura wannan kayyasa. Kai da waka sai. La ilaha illallah. Taba mazaki baba Adam. Daga Nagode. Allah taba mu dan zito. Tumaturo wannan kai ya saba da fada mana wasa. Sosai. Na gode. Na aiki a cikin. Shi ba ka shi dole da yayi. Duniya ta gane ka ko aka wani wani babu ai a to. Na gode. Mai dada. Gidan akwai manyan baki. Ka shi ka kun gane wannan.
ta cire riga ke da DJ Bado. ta ci riga yaro ta ci riga ta wurin wani sai ya sa alkuba mai kare ka ya ke nama da kasgaki wannan kai ya sa suna tare da Aliyu da Rai gidan nan DJ wake mule. ƙalu ina lillahi na gode zaki baban Adam Allah ubangiji zaki baban Adam Allah sarki a kamalu dole ne ka zo ka sha ruwa ka dan huta ka sake dawowa aiki